dama ka san gurasa ne kai mutumin Kano ne ai mu nan a kasar Zazzau ba mu da abincin da ya kai fatan tsaki ashe kuma daular Zazzau na fadi sannu ladodo yare mai magani ko hakko idan da wanda zaka shake ni zan me ka zo nema babu hanyar da zamu samu dukiyar nan ta ba ka da ban kotaro a cikin dukiyar magada to su waye magadan kamata ya mu rufa mu junan mu asiri ka fi kowa sanin waye ne kana taka ni zan fito ka kai lakum ka bi na kari dukiyar na yawo tana neman inda za ta dira za ce lakum ba wanda ya isa ya dira sarkin ka ne ba yar kaniya akwai kuwa matsala dukiyar nan ba ta mutum guda ba ce ciki ma har da kai wa ni kai shiri zan baka yata yayi maka roki baban ka ne auren da take gamtumin nan in dai mutun yana da kudi bai damu da martaban ka ba balle talake maka sai na jawo wa garin na abin magana ba za ka duba da irin yadda sauran sarakuna makotan mu ba su jadin wannan abin da yake faruwa ba dama ta samu kai ne zaka yi min tarbi ƙarya kake kai ba kyau ba kuma kana magana kamar wani baby dukiya ce a dankali mahaifinki sun sunu mahaifinka ya bar akwatai guda uku abin ne ɗaya zuzuwarin kuɗi ne ba sai ka lusa ba sun tashi kuɗi ku taimake ni idan ya mutu asiri idan ya tonu me ya kawo maganar mutuwa ka sakan min kafar mahaifina daga damga ni da ku ne a nan kar ta sakar ku tashi ku ga ka bari in kame masa tofi da Allah da wannan kai ƙarya ne wace waƙar kake man na san baka san ayar Qur'ani ko da ba sake ki ta lalo mati baba ga ya mana ina dukiyar mu take kar ka yadda hannunka ya taba ni dauke kaifi a kaina ni da ke gare na da kadari ne ni ma kai fa ba aure akai akai kanka ba a cikin birnin Zazzau kap wane ne ya san cewar ku kuka kashe uban na ku yaya kai da Allah kai magana da Allah mama ya cika ka faɗi gaskiya ko kuma in fille maka kanka wallahi Allah ba zalibi bane amma yaro Allah ya shirye ka yaya